Cuma raksı acayiz. The magic fingers. Is it just one this one? Bird did I just Kalkale mutu ba mu a TV Foton mu ne suke sace Hip hop kallo ba ni passing Wakan kusa a repeating Dunkun jiki dan mu da ganga Muryan mu take fasa ganga Bani roman nama da ganda Na ji suna cewa ba ni da dada Aja su shi ba mu nai rap ba Aja su shi ba barawo ba Aja su bai da sarauta ma Ina da gayu a neta da fauci Yole da gombe sun ba ni makwanci Ka ku bar ni in gan masu yana Makiyan mu mu bar su a rana Ina san Kano inda da raina BOC ma daki yana yina Fine girls daga suke gabana Suna so na dare da rana Fresh bai kuma jinin Kaduna Inna shigo like jinin Abuja Who no go no Who no go no First time I know First time I know What time we go Do the azento shake bum bum sani na aikin da da ba mai dani inna ce zan yi ba a sai dani bullets kida ba rai dani gonna just to move to the center ko ina is group when we enter this includes every gender I'm talking about the goose and the ganders san chan farko baby can I get control tunda na hango cikin aka azanto steady killing me kin zama ruwa a jallo what but it did I just ni kome na mata ne mun zo mu basu ne to me yasa za mu boye tunda nasu ne su ma me na yi mana gadara tunda namu ne fine girls daga suke gabana suna so na dare da rana fresh bai kuma jinin Kaduna inna shigo like jinin Abuja who no go no who no go no first time I know first time I know what time we go do the azento